sanan shi wannan Qur'anin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kunshe da duka wata mu'jiza har ran da za mu saka ho kowane mutane in lokacin su ya zo za su ga cikin Qur'anin nan mu'jiza cewa wannan littafin bai yiwa a ce daga dan adam ya zo la budda daga wanda ya dan adam ne domin zai kunshi ilimin da ba dan adam da zai idrake shi saboda haka Qur'ani kenan zaka iya kasa shi Qur'ani akwai ayatul ahkam hukunce na haji wa atimmul hajj wal umrata lillah fa in ahsantum famastaysara min al hadi ahkam name haji wa idha qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi ahkam na al walla shine ayatul ahkam na ibada Qur'ani ya kunshe su kuma Qur'ani ya kunshi aya na mu'amala ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu mu'amala to kuma ya kunshi qisas na labarun waɗanda suka shuɗe mu domin mu ɗauki darasi daga shi qisas ɗinsu to kuma ya kunshi ayoyi miracle sign sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu haqq Qur'anin nan duk wani science inda zaka kai in dai ya tabbata zaka zo ka same shi rubuce a cikin Qur'ani domin ya tabbatar muku daga Allah yake ba daga bashi ba to maganan ahkam ka sallama shi zuwa wurin salaf ibadat zaka iya wani haji wanda ba sani ba zaka iya sallah ba su iya ba duk wani maganan sifatu salat ka annaka tara duk aje shi a gefe dauki risala kai sallah kare ta to ya wani mutum bayan shekara wannan zai zo ya kama inda ake sallah ko aje shi gefe ahkam fiqhiyya salaf mu'amala takan canja shi yasa aka ce yuhdathu lin-nas ahkama bi qadri ma ahdathu min al-fujur ahkam suna canja na mu'amala kowane zamani da mu'amalar shi amma ita ma sai an bi qawaid na musulunci wa darar wala dirar ba sun cutarwa tarikh bai canjawa kuma ba nas na tarikh fir'auna ya zo an kashe shi kuma Allah ya nutsar da shi ba yadda aka canja tarikh amma ayoyi ran da suka bayyana zaka ga ba wanda ya san su sai Allah da ya su sai Allah da ya san su ya san su to wannan in ayar ta bayyana aka ga ayar Qur'ani ya wajaba mutum ya imani da cewa wannan daga Allah yake kuma wannan shi Qur'ani gaskiya ne sai kuma sai an gaya maka sai ya ce a'a Shafi'i bai ce haka ba Malik bai ce haka ba to a ga magana Malikin ayoyin Allah sanurihim ayatina nan gaba zan nuna musu kun gane matsalar su wayannan da suke su kan wayannan salaf fil fiqh in ka zo musu daga ayat daga cikin Qur'ani wanda ke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ce a'a ba su yadda ba me yasa to ai Ibn Kathir bai ce ba to ya Ibn Kathir zai ce ya san gaibu ne to gaibu ne Allah ce zai fitar da shi ran da yake so Allah to an fitar da asrar rabi'atul alam al-islami ta yi wani qasim i'zazul qur'an wa sunna domin ayoyin da suke bayyana yanzu daga cikin qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyin aka ce dole ayi qasim ayi kadirasa su dan a ga yanda suka daidai da addini saboda haka in ana maganar ayoyi wannan wato rahma ce ta Allah ga mutane dan Qur'anin nan ya zama hujja risala Allah zuwa ga alam yanzu duk wani scientist da ka sani a duniyan nan ko likita ko psychologist ko ma menene
da Qur'anin nan zaka nuna mishi hujja in Allah ya buɗe zuciyar shi sai musulunta. Saboda haka malamin musulunci wanda ya san shi baya jin tsoro ai bincike, da ya san daga Allah yake. Kun fahimta? Saboda haka zai yi ilimi ya kai lokacin da mutum ya hau sama, ɗan adam ya je wata, za ka yi wa Sheikh bin Baz lokacin yana ra'is na jami'atul islamiyya, sai ƙaryata ya ce a'a wannan ƙaryan Yahudu da Nasara ne, domin mutum ba zai iya fita a ƙasar samawati wal ardh ba zai iya ba. Sai da malamai wajen 20 daga Masar da Sura suka haɗu suka ce a'a Sheikh da gaske ne ɗan adam ya je. To abin da sa nake kawo muku wannan, ana gane abubuwa. Kada ku yadda ku ce wai maganar salaf kuma dan ana cewa salaf, salaf fil ahkam al-fiqhiyya al-amaliyya, fiqhu baka canja salaf, domin duk yanda ka zama kusa da annabi shine, amma ayoyi fa na science duk lokacin da kai nisa lokacin take zama aya. Saboda ka babu tanakudi. Misali yanzu turawa suna nan bincike cikin sararin samaniya, me suke nema? Suna neman wata rayuwa banda wannan rayuwar duniya, domin sun ce bai yi wa irin taurari, miliyoyin taurari, biliyoyin taurari da kawakib iyakan adadin ba wanda ya sani. Ce duk tsananin yawan wannan sarari a ce babu wani halitta sai mu, suka ce kai yana da wahala. Yanzu sun shiga suna neman halittu. To nan gaba don an gane an kwakulo cewa akwai wasu halittu banda mu, mutanen farkon da za su fara jin kunya shine Kirista. Me yasa? Sun ce Jesus is the Savior, Jesus yi halatta duniya. Sai gashi kuma ga wata rayuwa can, ita waccan rayuwar ita kuma Jesus died for their sins. Kun gane? Ba wanda zai ɗaukaka kuma sai addinin musulunci. Domin an rawaito daga Ibn Abbas da Allah ya ce wa min al-ardi mithlahun, wato mislan sab'a samawat. Ibn Abbas ya ce a cikin duniya akwai duniya bakwai, cikin kowace duniya akwai annabi kaman annabinku, akwai Adam kaman Adam ɗinku, akwai Nuh kaman Nuh ɗinsu, akwai Musa kaman Musansu, akwai Isa kaman Isansu. Akwai wasu mutane cikin sararin samaniya, yana na hadisi ingantacce. Saboda haka yanzu in an gane mutane cikin sararin samaniya, waye ji kunya? Kiristoci. To waye ɗaukaka? Musulunci. To haka fanni iri ana ganewa cikin Qur'ani. Kada mu yinka inkare shi, domin in kai inkari ka rufe ma wani ƙofa shiga aljanna. Kuma musulunci ba zai cutu da wani abu ba, don an fassara Qur'ani ya dace da ayar da aka gane a cikin sararin samaniya, sai dai ma ya ƙara jawo mutane cikin addinin musulunci. Tunda ya sallama kanshi zai kawo Allah sallah, yana azumi, yana zakka, yana abin da musulmai suka yi, kaga ka tsirar da mutum da ilimi. Amma in ka ce ba za a fassara Qur'ani da irin wayannan ayoyi ba, to ka kulle ma mutane fahimta. To shi fa masu ilimi in sun yi karatu, mun duba wayannan da suke binciken sararin samaniya, suke binciken ɗan adam, ba ƙarami ilimi suka tara ba, sai aka lura da wani abu da su. In an keɓe da su, ba wani a cikinsu wanda yake inkarin akwai Allah. Dukkan suka ce duk wannan abun nan da muke gani muharrik wahid,
Allahu samad. Su kan abin da ba su yarda da shi ba addinin ku, to bai sa ba su yarda da addini. To ka zo ma mutum sai ya ce maka wani mutum da aka haife shi a duniyan nan kuma wai shi ne sai biyo, sai ce a wannan duniya ba ta ɗan adam ba ce. In sun tsallako Kirista, su tsallako Yahud, Uzair bin Allah, su tsallako Musulmai, lokacin da ilimin ne ya fara sai su ma suka same mu, ga muna kabarurrukan mutane muna tabarruki. Ko ka ji ana tsoron aljani. Da wani abu ya samu mutum aljani, polio ya kama yaro inna ta shanye shi. To ya za a yi wannan da musulunta? Zazzaɓi, duka a sun san dalilai, shi yasa ba sa musulunta. Amma kuma lokacin da aka samu wanda ya fahimci musuluncin ya rarrabe hukunce-hukunce ce, kun ga wayannan ayoyin nan suna nan cikin Qur'ani, kuma Qur'ani ya ce zan fito da su in bayyana su lokacin su. Saboda haka kun ga abin nan da ake tsammani ba haka yake ba ga yadda Qur'ani ya ce. Da ana tsammani duniya shimfiɗe take kamar tebur. Haka malaman suka yi ahlus sunna, domin na ke ba da labari nan wani za su ce a'a to wannan kuma ana maganan falasafa, ana maganan mai sunansu scientist ne ya kawo maganan su a cikin nan, Qur'ani ne ya kawo maganan su. Wannan kuma ya nuna duk mutumin da Allah ya bashi ilimi na nazari ba na wahayi ba, ƙarshenta sai kaga kuma Allah ya shirye da shi, baka san da mutuwa. Domin duk wanda ya mutu a cikin zuciyar shi akwai la ilaha illallah, duk wanda ya mutu da wannan tauhidin ba zai dawwama a wuta ba in yayi laifin da Allah zai saka shi wuta. To ashabul araf kamar yadda muka wuce su ne wa'anda laifin su da aikin alherin su yayi daidai balance akan sikeli. To su ma Allah ya gaya muna a ha'ula'il الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. mu musulmi muke cewa Allah ba zai musu rahama ba dan wasu abubuwa da muke gani game da su, amma ran tashin kiyama sai Allah ya ce ku shige aljanna. Wannan kashedi ne gare mu, mu bar yanke kauna a mutum. Duk yanda kaga ya fandare baka san yanda zai kare ba, sai dai kamar wa'azi bil husna yanda zai gane addini ya fahimce shi. Saboda haka abin da na ƙara bayyanawa nan, yaranmu da ke koyon science su bi science ɗin a kan ƙawa'idin science ɗin, wa'atul buyuta min abwabiha. Me science ɗin shine wani ilimi ne mujarrad, an cire shi daga awatif. Ba magana wai kana tunanin addini yace ko addini bai ce ba shi bane. Kana so ka sani shin wannan abun nan in na jefa shi sama zai yi ko zai dawo ƙasa? Akwai ruwa addini a ciki? Ba ruwa addini. Sama zai yi ko? Sai ka ce to me yasa yake faɗowa ƙasa bai yi sama ba? Kwakwalwar da za ta saka kai wannan tunani, har in ka shiga sararin samaniya za ka ga in an jefa kuma shi ya tafi kenan ba zai dawo ba. Daga naka gane akwai gravity. Wato yaran mu masu yin science, ko yi science kamar yadda science take, mujarrad anil awatif, ba ka saba ma Allah, ba sabon Allah bane. Domin shi zai fito maka da ka'idodin abu ba tare da nazara diniya ba. Amma in ka kare ka samu natija ka kare ta, za ka same ta rubuce harfiyan a cikin Qur'ani. Sai mun ɗauki wannan muna wannan bincike sannan za mu ci gaba. Da shi ne wa'annan scientists ɗin suka kawo wannan tukawurat da kuka gani, kuma sai da suka cire hannunsu da bakinsu daga maganar coci. Ake sun yi hijira daga coci. Kada mu ma mu zama kamar mutanen coci, mu buɗe musu musulunci, mu rungume su zo su zama mai musulmi, domin ilimin da suke rike da shi baya karo da musulunci. Ilimi ne na science, alamu
ba maganar fiqhu bane ba maganar mu'amalat bane maganar science ne Allah shirya da mu